akwai malamai, akwai jagorori, akwai kuma fitilu da Allah ya aiko don su haskaka zukatan al'umma. A cikin waɗannan fitilu akwai rana guda da fassarar ta ya zarce alamomin duniya. Shek Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muryar hikima, ginshikin tarbiyya, mai gadon malamai masu gaskiya. Daurawa ba kawai malami bane, shi wani nau'in makaranta ne da take yawo cikin mutum. Idan yayi magana ba kalmomi ne kawai ke fita ba, zuciya ke bada labari. Yana da irin nutsuwar da ke sa ka saurara ko da ka zo da hayaniya. Kafin ya gama jumla guda, kana jin zuciyarka ta narke, ta samu nutsuwa, ta yarda da gaskiyar magana kamar hasken alfijir. Wane ne Daurawa? Malami ne wanda ya tattaro hikimar malaman baya, ya hada da ta ilimin zamani, ya gabatar da ita cikin harshen da kowane bako zai fahimta. Yana da ni'imar Allah, muryar kwantar da hankali, kuma kalaman da ke farka da tunani. Kowane limami yana koyarwa, amma ba kowane limami ne yake iya taɓawa zuciyar al'umma har ya motsa su zuwa ga gyara ba. A nan ne shehin malamin ya bambanta, yana magana ne ba don shahara ba, ba don kariya ba, amma don Allah ya jarraba shi da nau'in da ke buƙatar gaskiya da tsoron aljabbar. A cikin darasansa za ka ga soyayya da tausayi, za ka ji maganganun da suke da taushin kalma amma da nauyin gaskiya. Ya san halin mutane, ya san inda ake jin zafi, ya san yadda ake haɗa zafin gaskiya da ɗumin tausayi domin gyara zuciya cikin hikima. Fitaccen jagora ne a gyaran tarbiyya. Daurawa ya tsaya a matsayinsa a cikin al'umma, ya ɗauki nauyin tabbatar da tsari, alƙibla da daidaito cikin gaskiya ko da gaskiya ta yi zafi. Ya tattauna da matasa cikin fahimta, ya shirya iyaye cikin nutsuwa, ya yi wa shugabanni magana cikin adalci, ya yi wa talakawa nasiha cikin tausayi. A yau idan ka ambaci malamai da harshen suke sauka a zukatan jama'a kamar ruwan sama mai nutsuwa, suna guda ne zai taso a zuciya: Shek Malam Aminu Daurawa, jagora da ya mallake hikima, malami da ya wuce karatu ya koma tarbiyya, mutum wanda ya san cewa samun mutum ɗaya ya gyaru ya fi samun duniya duk. Allah ya ƙara masa daraja, ya taimake shi akan alherin da yake yi wa al'umma, ya ba shi ikon ci gaba da aikin da ya fi ƙaunar duniya shahara. Aikinsa na haskaka zuciya, gyaran tarbiyya da kira zuwa gaskiya cikin hikima. Wannan na zuwa muku ne daga Umdaz Online TV tare da ni Abba Hassan.